mana ngayo Alexa iti sama sone pa soyayya soyayya tafiya ba mutuwa bace gashi ta sauya mini rayuwa tafiya ta yi mini sanadi ne rabo da muradin zuciya soyayya bacin rai ce kai rabo da masoyin gaskiya na sani kin so ni da gaskiya kin saka ni a zuci guda ɗaya mai son ka idan ya ganka za ya so ka yi masa dariya na kamu da son wata gimbiya ce fara kyakkyawa yar uwa ta so ni ina son ta kwarai mun zama matamkar yan uwa sako na masoya da yawa sako na za ku yi tsintuwa mun shaku da juna mai yawa gashi karshe za mu yi rabuwa na ɗauki jakata zan wuce nema na kuɗin aurenta ne na je ni gidan su sallama zan yi mata wannan gaske ne ta nuna min ɓacin rai ba ta so na tafi zancen ta ne a hakan ne min yi sallama ta min addu'a ku a bayyane wayo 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 Allah tafiya ta je ni gari na Kanawa kasuwa na fara ashe santa ne zai yi mini lahani na barogun nema na ashe na samu wata ɗaya a haka da tunanin nata a koyaushe ƙarshe dai na gaza haƙuri dawowa zan yi ashe zan zo na tarar da bakin ciki na shigo wani kuncin rayuwa wayo Allah tafiyata da shigowa ta ƙauyenmu ai gidansu na zarce yan uwa da isa ta kofar anguwar su sai na ga taron jama'a na yi cikas na yi birki na tsaya kallon jama'a na addu'a dandanan fa mahaifinta ya zo ya rike ni yana daga murya ya kira polis suka samin ankwa asilar soyayya wai ni na kashe masa ya gare shi ta mutu kan soyayya